ƙarin yunwa mata ta zo nan. Ni kai na yin ta zo wallahi. Jirgi ɗaya ya ɗauko mu. Shi kenan ka san me za a yi ya za. Mu je akwai wani abu a hannunka? Kawai sana'a. To ni ma ina da naira 10 mu je wurin Ibrahim mai shago. Ko garin kwaci ba mu rika mu. To mu je mu je. Assalamu alaikum. Yawwa da Allah malam kokon zaka ba mu. Me kokson kuma? Garin kwaki mana. Sa mana sa malam. Yunwa mata da mutum. Allah malam ko mu. Allah kilin zaka ba mu. Kilin zaka ba mu. Mana kilin zaka ba mu. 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 Ajiyan na ba. Garin kwaki kwano biyu. Yesu. Ka ce ba mu kadai ke jin garin ba. Kaiwa.